Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aminu Sharif na gamsani da ya Sharif, mawaƙi mai rubutun waka kuma mai rubuta labari a masana'antar Kannywood. Gaskiyar magana na fito ne social media wanda ba ta haka ba domin gode wa jarumi gwarzo kuma mawaƙi Adam A. Zango sakamakon wannan jajirtacciyar fitar alkhairi da yi daga cikin al'ummarsa. A gaskiyar magana mun ji daɗi kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, ya ƙarfafa maka rayuwarka, ya ƙarfafa maka zuciyarka, domin gaskiya wani abu da kai ya cancanta kuma mun ji daɗi sosai. Ubangiji Allah ya dafa maka. A wata majiyar na samu labarin cewa ka tallafa wa yara 100 har da ɗaya da kuɗi kimanin naira miliyan 46 kuɗin makaranta. Ba ƙaramin abu kai ba. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, ya saka maka da gidan aljanna. Wannan shine naka, amma duk wanda zaka sa jikin ka ci wallahi ba naka ba. Wannan da kai shine sadaqatul jariya wanda zaka yi ka tafi da shi gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ba mu arzikin da za mu yi koyi da kai, waɗanda suke da shi Allah ya ba su ikon koyi da kai.